A cikin shirin tarihin malaman jihadi wanda Waziri Online TV suka shirya kawo muku tare da gudunmuwar cibiyar yada tarihi ta Waziri Center for History, shirin zai yi duba ne kan rayuwar shugaba jagaba kuma na gaba a gurin kafa daular Usmaniya, wato Sheikh Usman bin Fodio, Allah ya yarda da shi. Daular Usmaniya wadda ake kira daular Sokoto a da ta samu wannan sunan nata da daular Usmaniya daga mujaddadin addini na karni na 19 wato Sheikh Usman bin Fodio, Allah ya yarda da shi. Daular Usmaniya wata daula ce wadda ta kunshi dukkanin kasashen Hausa da kuma wasu sassa na kasashen kudu. Malamai da yawa sun yi magana akan rayuwar Sheikh Usmanu, haihuwarsa da kuma kabilarsa kana da nasabarsa, amma maganganun da za mu tsaye kansu a cikin gudanar da wannan shirin su ne maganganun da suka bi a cikin littattafan Malam Abdullahi da kuma Dr. Waziri Junaidu. Tarihi ya nuna cewa an haifi Sheikh Usmanu bin Fodio, Allah ya yarda da shi, a ranar Lahadin ƙarshe ta watan Safar. Hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da 1168 wanda ya daidai da 1754 miladiya a cikin garin Maratta wanda ke a cikin jamhuriyar Nijar a yau. Sheikh Usman bin Fodio ya fito ne daga cikin kabilar Turabe, wato kawunni daga cikin kabilar Fulani wanda harshen su Fulatanci ne. Sheikh Usman bin Fodio ɗa ne ga babban malamin addinin nan wato Muhammadu Fodio dan Usman dan Salihu dan Muhammadu Gardo dan Muhammadu Jabbo dan Muhammadu Sambo dan Buba Baba dan Misrana dan Ayuba dan Musa Jakolo. Har kuma ya karanci ilimin hadisi mai zurfi a gurin babban malamin nan wato Malam Alhaji Muhammad Darraji, inda ya karanci manyan littattafan na hadisi guda 6 tun daga Sahihul Buhari, Muslim, Nisa'i, Abu Dawuda da kuma Ibn Majah. Akwai daga cikin malaman Sheikh Usman wa'anda ba mu samu ƙididdige iyakacin littattafan da ya karanta a gurinsu ba, irin su shahararrun malamin nan wato Malam Jibrila. Sheikh Usman ya rubuce da dama a bangarora daban-daban na addinin musulunci, kama daga ilimin tauhidi, tafsiri da ma ilimin tasawuf. Tarihi ya nuna cewa Sheikh Usman bin Fodio ya fara karantarwa a lokacin da yake shekaru 20 da haihuwa a cikin garin Dagel wadda take cikin karamar hukumar mulkin Gwalba da ke jihar Sokoto a yau. Masu kallon mu anan za mu dakata a cikin shirin tarihin malaman jihadi wanda Waziri Online TV suka shirya kawo muku, sai kuma ku biyo mu a wani mako domin jin yadda shirin zai ci gaba.